Barka da warhaka 'yan uwana 'yan Najeriya da mazaunan Najeriya. Sunana Aisha Haruna daga Hukumar Kula da Asalin 'yan ƙasa na Najeriya, watan National Identity Management Commission a Turanci, NIMC. Ina nan don na yi ƙarin haske akan lambar asalin 'yan ƙasa. Wannan wanda aka sani a Turance da National Identity Number, NIN. Wannan lambar ita ce abin da ake amfani da shi don tantance mutum. Wannan lamba 11 ne da aka keɓance ake bayarwa bayan an yi nasarar rajista. Da zarar ka samu wannan lambobin asalin ƙasa, ka tabbata ka shiga rumbun adana jawabai na ƙasa, wato National Identity Database. Wannan lambar zai ba ku damar samun duk fa'idodi da sabis da ake buƙatar hanyar gane asalin mutum. Wasu daga cikin ayyukan da za a iya yi da lambobin nan su ne buɗe asusun banki, wato bank account, rajistar jarabawar ƙasa, misali WAEC, JAMB, NECO, ɗaukar ma'aikata na ƙasa, wato recruitment, asusun ajiyar ritaya na ma'aikata na fensho, yin fasfo na zuwa ƙasan waje, tallafi da sauransu. Shi lambar asalin 'yan ƙasa an amince da ita duk inda aka je. Kin karɓanta a matsayin shaidar mutum laifi ne mai girma. Idan ana buƙatar alama ta zahiri, za a iya amfani da wannan takardar na NIN slip. Wannan takardar ba takarda ba ce ta ɗan lokaci kaɗan. Wannan takarda ba takarda ba ce ta ɗan lokaci kamar yadda ake tsammani. Shi na dindindin ce, kowane lokaci, kuma za a iya sake buga shi idan ya lalace ko ya ɓace ko aka sace. Idan ka rasa lambar asali 'yan ƙasarka, za ka iya dawo da ita ta hanyar danna *346# ta amfani da lambar da ka yi rajista da ita, kuma wannan sabis ɗin zai ci naira 20 ne kacal. Lambar asalin ƙasa ita ce asalinka ta digital har ƙarshen rayuwarka. Don Allah a taimaka a raba bidiyon nan, kuma domin ƙarin bayani za a iya shiga gidan yanar gizonmu ta www.nimc.gov.ng. Na gode.